Me shirin fim ɗin muhalli ya ƙunsa? Menene jigon labarin? Suwaye jaruman fim ɗin? Wani bajinta aka yi a cikinsa? Waye marubucin fim ɗin kuma waye mai bada umarninsa? Shin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu? Ku biyo mu cikin wannan shiri na shirin fina-finan Hausa a YouTube channel ɗinmu mai suna MSM Hausa da kuma Facebook MUHALLI Media domin ganin abin da muka nazarta da binciken kwakwaf da muka yi akan wannan fim. Kai har ma da wasu abubuwa da muke ganin na ƙalubale ne. Kamfanin Rariya Entertainment macirin shirin Zo mu zauna, Zo mu saba su ne suka ɗauki gabarar shirya wannan ƙasaitaccen fim mai dogon zango na muhalli, kuma wannan kamfani na ɗaya daga cikin kamfanonin da ke kawo nagartattun fina-finai masu ingantattun labarai na zamantakewa, auratayya da kuma tarbiyyar zaman aure cikin tsari da ƙwarewa. Mafi yawan fina-finan kamfanin Rariya fina-finai ne marasa hayaniya, cikin nutsuwa da tarbiyya suke gabatar da ayyukansu tare da samar da dukkanin abin da labari ya zo da shi, musamman na wuraren aiki da kayan aiki na zamani kama daga kamera, fitila, sauti, dandali da dai makamantansu tare da ƙwararrun masu aiki wato crew. Daga jin sunan muhalli, tunanin mutane da yawa ya fi karkata ga kuncin rayuwa da magidanci ke tsintar kansa a ciki sakamakon zama a gidan haya da irin wulakanci gami da zulumi da tashi hankali da ke tattare da shi. Musamman yadda aka buɗe mabuɗin shirin da yadda Alhaji ke umartar yaransa da yin watsi da kayan gidan Garba, ganin yadda matarsa ta shiga tsananin tashin hankali wajen roƙansa amma ya ƙeƙeshe ƙasa ya ƙi. Tabbas wannan ɗaya ne daga cikin jigon labarin fim ɗin muhalli, amma akwai wata a ƙasa. Akwai gwajin ƙarfin abota tsakanin Aliko wato Ali Rabiu Alidadi da kuma abokinsa Garba Ahmad Bifa da iyalansu, musamman akan irin zaman da za a yi tsakaninsu. Mu jiri kallon fim ɗin muhalli a channel ɗin gidan kallo da ke YouTube domin shaida jigon labarin da ma sauran ƙarin haske akan fim ɗin don tattaunawa kai tsaye da ku a wannan shafin namu. Ali Rabiu Alidadi shine wanda ya bada umarnin wannan shiri kuma ya fito a ciki matsayin dan wasa mai suna Aliko. Ali Dadi ƙwararren mai bada umarni ne a Kannywood, kusan da yawa cikin masu bada umarni a yanzu da suka yi fice ya riga su farawa, domin tun da ƙuruciya Ali Dadi ya fara bada umarni game da ɗaukar hoto, kamar yadda ya bayyana a wani shiri da ya yi a gidan talabijin na Rahama TV cikin shirin Taɓa Kalashi tare da mai gabatar da shirin a wancan lokaci Adamu Abdullahi, kuma kusan kaso 90 cikin 100 na fina-finan kamfaninsa na ARA Movies da kansa yake bada umarninsu. Tun daga hotunan da suke fitowa daga dandalin ɗaukar wannan shiri wato Still Pictures, muka fahimci cewar wannan aiki ya bambanta da abin da muka saba gani daga mai bada umarnin. Hakan kuma ya tabbata ga duk wanda ya kalli kashi na 1 da kashi na 2 wato episode 1 and 2 na wannan shiri, musamman yadda makallata fim ɗin ke bayyana ra'ayinsu da gamsuwa da nagartar aikin da kuma ingancinsa. Za mu iya cewa wannan shine shiri na farko cikin rukunin irin fina-finan da mai bada umarni ya saba shiryawa ya kuma bada umarni a wannan shekarar ta 2025. Babu abin da za mu faɗa a kansa sai dai fatan alkhairi, domin ya ba mara ɗakunya. Muna fatan ganin ninkin hakan daga gare shi, daga ƙwarewar shi a dukkanin sauran fina-finan da za su zo a wannan shekarar daga wajensa. Fitaccen marubucin fina-finan Hausan nan Nasir Alkanawi, mashirin fim ɗin Zo mu zauna, shine wanda ya ɗauki gabatar shirya wannan fim mai suna Muhalli ƙarƙashin kamfaninsa mai suna Rariya Entertainment. Alkanawi ya daɗe yana jan zaransa wajen rubuta nagartattun fina-finai masu ɗauke da darussa da saƙonni cikin hikima da salo na shiga rai. Kana yana ɗaya daga cikin farko-farkon waɗanda suka fara rubuce-rubuce da ƙirƙirar shirye-shirye a tashar talabijin ɗin Arewa 24. Ba za mu yi nisan sharhi kan Alkanawi ba, domin masu kallon fim ɗin Zo mu zauna sun shaida ƙoƙarinsa wajen samarwa labari abin da yake buƙata domin isar da saƙon da labarin ke ɗauke da shi. Uwa uba yana matuƙar ƙoƙari wajen zaƙulo jarumai masu ƙwarewa da son taka rawar bajinta cikin tarbiyya da ƙwarewa a fina-finansa. Tabbas an shaida tarbiyya a mu'amalarsa da kuma aikinsa na fim. Duk da dai yanzu aka fara haska fim ɗin muhalli, amma daga abin da muka gani wajen masu kallo da yadda suke bayyana ra'ayinsu wanda yabo ya fi yawa a cikinsa, za mu iya cewa ya ciri tuta wajen shirya nagartattun fina-finai masu ɗauke da saƙon Malam Bahaushe. Zubin jarumai.
Mu fara da jarumi Ahmad Bifa Garba kenan cikin wannan fim mai suna Muhalli. Babban abin da ya fara ɗaukar hankalin masu kallon wannan shiri shine ganin Garba cikin wata rawa wacce bai saba takawa ba, wato fitowa a talaka. Mafi yawan fina-finansa yakan fito ne a matsayin mai arziki ko mai rufin asiri magidanci. Ya ci mai kyau ya kwanta a muhalli mai kyau, sai gashi kwanci tashi yau ya fito cikin wata rawa wacce da ƙyar yake ci, muhalli kuma na gagararsa. Sauyawar jarumin a lokaci guda daga irin rawar da ya saba takawa zuwa wannan fitowar ta talaka ya matukar burge 'yan kallo, musamman waɗanda suka fi saninsa da Yaya Sule cikin fim ɗinsa na amaryar TikTok. Jarumin ya yi bajinta kwarai da gaske wajen isar da saƙon da labarinsa ke ɗauke da shi na Garba. Furucinsa da shigarsa da kuma yadda yake motsa dukkanin sassan jikinsa sun nuna cewar ya ƙware a acting. Ko da yake dama can tsohon hannu ne, musamman yadda yake baza capacity a fina-finansa. Za mu ci gaba da kallon wannan shiri domin ganin irin rawar da zai ci gaba da takawa da kuma ganin abin da labarinsa ke ɗauke da shi. Muna fatan kuma za ku ci gaba domin samun gamsuwa da dukkanin abin da muka kawo muku na shiri akan wannan fim. Amina kenan cikin fim ɗin Muhalli, wacce za mu iya cewa sabuwar jaruma ce, domin kuwa fina-finanta da za a iya sharhi a kai ba su da yawa. Sai dai ta yi ƙoƙari matuƙa wajen isar da saƙon da labarin ta ke ɗauke da shi. Da yawa mutane irin su Amina kan fuskanci tsangwama da raini wajen ƙannansu tare da iyayensu mata, ganin wanda ta aura ba mai arziki ba ne. Iyaye kan manta cewa Allah shi ne mai azurtawa. Amina ta kasance mai haƙuri da yarda da ƙaddarar da Allah ya ɗora wa mijinta, kuma ta kasance mai biyayya gare shi. Kuma ta gwammace zama da shi a kowane hali, a kowane irin muhalli, akan ta zauna a gidansu. Wannan saƙo ne mai zaman kansa da za mu so masu kallon wannan shiri su laƙance shi da kyau. Hafsat Muhammad auta kenan a cikin fim ɗin Muhalli. Tauraruwar wannan jaruma ta fara haskawa ne a fim ɗin Garwashi, kuma watakila bajintar da ta yi a cikin fim ɗin ne ya sama mata gurbi a wannan shiri na Muhalli, ganin yadda ta iya zuba acting kamar koko. Tana da ƙwarewa wajen haddar kalamai wato dialogue tare da iya sarrafa su cikin salo. Tun a yanzu mun fara ganin yadda take zuba ruwan rashin mutunci da rashin kunya iri-iri ga yarta wato Amina tare da ɗaurin gindin Umma, mahaifiyarsu kenan. Ga dukkan alamu jarumar ta shigo da kafar dama cikin masana'antar ta Kannywood, sai dai wasu na ganin kamar tsagerancin nata na yawa, amma ku menene ra'ayinku? Hauwa Musa wato Umma kenan. A ƙasar Hausa sau da yawa akan samu iyaye mata kwaɗayayyu waɗanda abin duniya ke rufewa ido, musamman idan suka aurar da 'yarsu ga wanda Allah ya jarabta da rashin arziki, kuma an sha tirjiya kafin auren nasu. Sukan ɗauki tsana da tsangwama su ɗora akan ita 'yar tasu, inda da su da ƙannanta duk suke raina su. To wannan shine halin Umma a wannan shiri na Muhalli, kuma jarumar ta iya jan zaranta. Duk da cewar da yawa masu kallo ba su fiye ganin jarumin cikin manyan fina-finai da ke kara kaina a Kannywood a wannan zamanin ba. Wasu na ganin kamar shi ma ya daina fim, wasu kuma na ganin kamar an daina yayinsa ne. To abin da mutane ba su sani ba shine jarumi Ali Rabi Ali Dadi bai daina fim ba, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da duk satin duniya sai ya saki fim a YouTube ɗinsa, kuma za mu iya cewa babu kamfanin da ya kai kamfaninsa shirya fina-finai, sai dai tsarin da ya ɗauka ne ya sha bamban da sauran mutane. Wataƙila tunaninsa ne ya zo ɗaya da mashiryin wannan fim wato Nazir Alkanawi, shi yasa aka ganshi cikin wannan shiri mai suna Muhalli. Ali Rabi Ali Dadi fitacce kuma ƙwararren jarumi ne wanda ya daɗe yana jan zaransa a Kannywood, ya fito a manyan fina-finai a da yanzu, kuma jarumin yana da salo ko ƙwarewa ta isar da dukkanin wani saƙo da ke ƙunshe cikin rawar da yake takawa a kowane labari. Rawar da Ali Dadi ya taka a iya abin da muka iya gani, na san za ku gamsu cewar jarumin jarumi ne, kuma har yanzu kwalliya na biyan kuɗin sabulu, musamman idan muka kalli ra'ayoyin masu kallo wato comment section waɗanda ke yaba wa jarumin tare da yin kira a gare shi na san ganin su ci gaba da ganinsa a cikin manyan fina-finai.
kullum jarumar sake nuna wa duniya ƙwarewar da take a fannoni daban-daban, kama daga rawar da take takawa a fim ɗin daɗin kowa zuwa wasu da dama zuwa wannan fim na muhalli da ta fito a malalaciyar mace mai shegen son jikin tsiya kuma ƙazama uwa uba mai shegen kishi. Fa'iza ta yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen isar da saƙon da labarin ta ke ɗauke da shi, musamman yadda take taka rawa cikin manyan jarumai irin su Alrabi Alidadi. Shin me zai faru a gidanta? Yaya zaman Sadiya da Amina zai kasance a gidan Aliko? Duniya juyi-juyi. Wato tun a tallan wannan fim mutane suka fara tofa albarkacin bakunansu, musamman ganin yadda Alhaji wato Mambala a fim ɗin Amare TikTok yake baza capacity na rashin mutunci ga Garba da iyalansa wato Sule kenan. Ganin sun saba fitowa Alhaji a matsayin mai gadi a gidan Garba wato Sule. Abinda mutane ba su sani ba shine Mambala babban mai bada umarni ne a Kannywood wato Yusha'u Director da aka fi saninsa da shi kenan a sunansa na bayan fage, kuma jarumi ne domin ya daɗe yana taka rawa iri daban-daban a tsawon lokaci gami da bada horo ga jarumai. Don haka ba abin mamaki bane ganinsa a wannan rawa domin komai mai yiwuwa ne a wajensa. Shin ya labarinsa zai kasance? Mai hali zai fasa ko kuwa yaya zama zai ci gaba da kasancewa a gidan Aliko? Mu haɗu da ku a gidan Kallo TV domin ci gaba da kallon wannan fim. Mu kuma za mu fara kallon Orilla domin zaƙulo muku dukkanin wani abu da muka gani don nusarwa, kama daga tarawar hoto, rashin kyawun sauti ko wani akasi da aka samu. Idan aka yi daidai kuma za mu ambata. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da YouTube ɗinmu MSM Hausa da Facebook Shirya Media domin ganin tattaunawar da zamu da jaruman da suka taka rawa a wannan shiri idan hali ya badu.